Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu barkanmu da sake kasancewa a wani shirin namu. A yau mun kawo muku wani labari ne na wani ƙaramin yaro, wanda wannan ƙaramin yaro yake mutane wa'azi akan su dawo zuwa Allah, su dawo zuwa roƙon Allah da abin da Allah ya ce a yi da kuma abin da Allah ya ce a bari sai a bar shi. Amma kafin mu saka muku wannan bidiyon, muna roƙonka da idan kana sabo a cikin wannan channel da ka danna subscribe kuma ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun saka su. Juma'a barkanku da yau, barkanku da jin daɗi, sunana Rayya. Gaskiya zan waɗi kan abubuwa mutane ku ji tsoron Allah, domin duniyar gaba wurin tabbata ba. Kun ga lahira can ne makoma. Wallahi tallahi mutumin da ya yi wasa da sallah zai ci ubanai, kuma duk mutumin da ya yi wasa da azumi shi ma zai ci uban shi. Don haka idan kun ji ku ji, idan ba ku ji ba kar ku ji, idan kun gane ku gane, idan ba ku gane ba kar ku gane. Shi Allah ba a yi mai renin wayo, ba a yi mai ɓatanci, ba a yi mai iskanci. Shi ya yi kowa kuma ya san kowa, ya san ka, ya san ki, ya san ki. Duk abin da ka yi Allah na kallon ka, don haka Allah ya ba mu ikon riƙawa, Allah ya ba mu ikon son Annabi. Don ni ina son Annabi Muhammadu Rasulallah. Kun ga ko na ji daɗi na gode ma Allah, domin Allah shi ne ya ce a gode mai. Don haka na gode ma Allah, don haka na bai ku lahiya, ku bar muku lahiya. Sai wata rana.